shiga. Kowa yarshi da masoyi za ya shige garari. San ki ba na bari ko da an sanya mun bari. A zuciya kin wuce duk 'yan matan gari. In baki garan kamar shayi ne ba sukari. Har tsuntsayen da suke tashi so bai bar su ba. Da azautarwa yake bayan kyale dan jinjiri. Wanda zai fara ko gaya masa ba a yi mai jinkiri. To idan kayo a ƙarshe za ka yi kuka kaji. Da na yau duba ciwon so baya jin magani. Da akwai daɗi a cikinsa idan ka samu gwani. Ina samu a fagen soyayya an je da ni. Sanyo murna in karatun da kina yi da ni. Kudin aure nake tarawa domin kini. Zuciya da kakin cika gurbin kin mamaye. Ayya ranar auren mutilin za a yi ayyare. Ruwa na zuma soyayya in kin sha ban na sha. Bikin sura sai ma in kin sayo kallabi. Ke ɗaya ce a raina ba wata ya dan kiji. Domin kin ce sharadin da na jinda ya zaki bi. Ki rike hannu na sha na mace karki ya da. Za mu tafiya ta masoya kan ta kice kin gaji. Tafiya daɗi idan da gwaninka ana yin faɗa. Tafiya zan yi daga nan ko zan wuce mai dubure. To idan zan gan kisa in zai duni san gari. Ga amanar zuciyar fata kisa yaki ya agaji. Ibrahim ne so ki nuna min so kar in gaji.